Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi. Wai na ji ana ta zanga-zanga shi. Wa alaikumus salam ɗan uwan tsinannu. Wa alaikumus salam. Yauwa ɗan uwan tsinannu. Mu ba ‘yan uwanka bane. Shine zaka zo kai wani Allah assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi. Saboda ka zo ka sa mu a masifa dan uwarka. Ka ɗauke mana ‘yan uwa kuma sannan ka zo kana cewa alaikumus salam mu ba ‘yan uwanka bane. Mu ba mu da haɗi da kai. Ba kai da haɗi da musulunci. Babu inda musulunci ya ce ka je ka ɗau ɗan mutane. Ka je ka kai shi jeji. Wannan tsinannen yaron duk yanda aka yi uwarsa tsinanniya ce. Kuma bari ka ji in gaya maka in ka sake yin sallama in za ka yi bidiyon ka don ubanka ka daina yin sallama. Muna gaya maka don ubanka ba kai ba sallama ka dinga yin sallama ka je ka haɗa mu masifa da ƴan uwan mu Kiristan su dinga cewa daman ai mu muke kashe su. To don ubanka ba ka da haɗi da musulunci. Can ka je ka nemo addinin ka. Mu ba ƴan uwanka bane kuma zanga-zanga uwarka muke yi. Kuma zanga-zanga sai mun yi. Wato akwai wani magana da gwamnan Kebbi yayi, wato Idris Kauran Gwandu. Ya ce kafin a sace wannan yaran wannan kauye tana da jami'an tsaro. Akwai tsaro a wannan kauye. Amma kafin a sace wannan yaran aka janye wannan tsaron. Sannan ƴan ta'adda suka samu daman da suka kwashe wannan yara. To yayi tambaya me dalilin kwashe wannan jami'an, me dalilin janye su? Ya tambaye hukuma bata bashi ansa ba, mu ma bata bamu ansa ba, kuma muna so mu ji dalili. Me yasa kuma da aka kama su suka kasa yin komai suka zuwa je su da yaran? To wannan tambaya ne wanda muna buƙatan ansa. Dan har yanzu ba a bada ansan wannan tambayan dalilin da yasa aka janye wannan tsana har ƴan ta'adda suka samu dama ba. To ya kamata hukuma take da alhakin wannan jami'a ya kamata fito ta ma mutane bayanin dalilin da yasa ta janye wannan tsaro. Tunda dai har ba za ta iya dawo da su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗannan da suke cewa ba su son barayi sai mun kama su da izinin Allah ta'ala. Wa alaika dan ta'adda. Ba ma son ka ba ma gaunar ka. Don't you dare say we are related. Ba mu san ka ba. You are not our brothers. Yawwa, you people kuna kashe mu ku kun ga ce mana mu ƴan uwanku ne, mu ba ƴan uwanku bane. Yawwa, wai ƴan uwa musulmi. Wai ni su wa ƴan uwanku musulman. Amma yana cikin jeji ko kai yanzu kana sallah? Tsakaninka da Allah kana sallah babu mu babu ku. Yawwa. Kar wani daga cikin ku ya zo ya ƙara ce mana wai mu ƴan uwanku ne, ba mu san ku ba, ba ku san mu ba. Wai na ji ana ta zanga-zanga shin zanga-zangan menene aka yi a wagga misali? Shin ƴan makarantar da an ka ɗaukar muku su ne kuka ma zanga-zanga? Sai kun san inda suke sai ku ku amsu su ko? Wannan yanayin da ake ciki a ƙasar nan ba za ku sha ba Allah wannan karan. Saboda an je bango in kuka kai su bango kuma duk abin da ya taho ku sani shugabanni ku kuka tada shi. Ba lallai a sha. Gobe kana jiran wani zaben ya zo ka ce a zaɓe ka. Kuma ka matse mutane ka matse talakawa. Wannan ba zai ba. Ni ina ba da gwamnati shawarar ta sauri a zauna a sanya za a yi talakan Najeriya samu sauki. Amma abin da yake cikin gari ba, abin da yake wajen ku ba, cikin kunnuwanku, abin da yake nan wanda suke kusa da talakawa, abin ya lalace. Allah ya kiyaye mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu arziki mai albarka wanda kowa zai amfana da shi ba wasu tsirarin mutane marasa tausayi ba. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.